uwa barka da zuwa. Bidiyon mu na yau zamu ga yadda zamu buɗe demo account a MT4. Da farko dai zaka je ka ɗauko MT4 ne, zaka je Play Store idan Android kake aiki da shi, in kuma iPhone kake da shi zaka je Apple Store kenan. Sannan zaka yi searching na MT4. Kamar yadda kuke gani shine wannan, yanzu ni already ina da shi kenan. Wanda za ka yi in baka da shi sai ka yi install. In ka yi installing sai ka koma ka zo cikin MT4 naka, kamar ni na ga shi nan. To wannan already ina da account a ciki ma har na fara trading da shi. Za ka zo nan ka zo ka yi manage account sai ka yi plus. A nan za ka ga inda aka ce open demo account nan kenan. Inda aka ce open demo account kenan sai ka zo ka danna wurin, sai ka zo ka, idan ka yi da broker ne saka saba na broker da suka baka, amma da kenan a direct a MT4 zamu sai mu taɓa MT4 mu ciccika abubuwan da muke so mu cika, mu sa nawa muke so mu saka account. Yanzu ni bana son sa kuɗi yawa, zan sa dala 3000 ne kawai. Leverage ka zo ka mai da shi 1.1 account sai ka jira reloading don ka gama kenan. Yanzu account naka is set. Abin da zaka fara kawai shine trading. To idan kuka ci gaba da bin mu a cikin wannan channel din, Allah yadda za mu kawo muku yadda za ku yi trading, successful trading. Allah yadda ku dai ci gaba da bin mu. Na gode.